Muhammad Shakir rahimahullahu ta'ala. Malam Muhammad Ali yace wannan magana Malam Ahmad Shakir Allah ya ji kanshi shi ya fadi yace a duba cikin shafi na farko na littafin Miftahu Kunuzis Sunna. Jama'a kun ji? Yanzu kun ga wannan magana hatta amsa mana dewa daga tambayoyin da muka gabatar. To ga karin bayani. Sai yake cewa hadha kulluhu bin nisbati lil abwab at-tafsiliyya. Malam Muhammad Ali Adam yace wannan fa ana magana babuka ne dake bayani dalla dalla, kamar babin da zaka ji an ce babin dake bayani akan zakafid da kai ana bada dabino kaza ne, ko zakafid da kai ana bada shinkafa kaza. Kaga wannan a cikin babin akwai bayani dalla dalla, irin waɗannan babubukan ne ake magana. Wa amma asma'ul kutub, amma sunayen littattafan dake cikin Sahihu Muslim kamar kitabul iman, kitabul birri, kitabus salati, fa innaha min wad'il musannif, wannan muslim ne yayi su. Kun ji an amsa wata tambayan ma? Dan haka in kaga kitabu kaza to muslim ne, amma in kaga babu kaza to malamai ne masu sharhi, kuma galibi Nawawi ne yayi su. Walidhalika najidu laha dhikran fi kutubil aqdamina. Malam yace dan haka waɗannan kutub din muke samun littattafan malaman da sukan faɗe su saboda tun da akwai su. Ko kun fahimta? Amma littattafan malaman da ba sa ambatar waɗannan babuka. Kamar waɗanne? Kamar sharhohin nan guda biyu da na kawo muku. Sharhin Maziri, babu waɗannan babubukan kaf da kake gani Imam Nawawi ya kawo. Haka sharhin Al-Qadi Iyad. Domin ai Nawawi sai daga bayan su ne ya kakkawo. To dan haka littafan malaman da zaka ga babu ire-iren waɗannan babubukan waɗanda Nawawi ya kulla. Allahumma sai an samu shi Maziri ko kuma shi Al-Qadi Iyad shi ma ya kulla nashi. Amma irin waɗannan na Nawawi waɗanda daga karantawa zaka ji ɗanɗanan mazhabin Shafi'iyya a ciki. To gaskiya zaka samu gaba ɗaya littafan malaman da babu ambatansu. كما صرح بذلك الحافظ أبو بكر ابن علي ابن منجوي الأصبهاني المتوفى سنة 28 هجرية في كتابه رجال صحيح مسلم بأسماء الكتب التي في الصحيح. هم كم أنت عبد أزناك أو مجانا أكم وان التافي وان دنتش رجال صحيح مسلم كو تو أسلم وان نمال من الأصبهاني شيني يفد وان نمجانا كون جيد مال من مويكي dan haka mu ma haka muke. Da ya magana farko sai ya ce Ahmad Shakir ya fadi, da ya magana ta biyu sai ya ce qarar Asbahani shi ya fito ya fadi. Ina fata an gane. Sai ya ce wa tabi'ahu ala zalika ibnul qaisarani. Ibnul qaisarani kuma al-mutawaffa sanata 57 hijriya fil jam'i bayna rijali sahihaini, shi ma sai ya bi bayan Asbahani akan waccan magana. Ha, kaga waɗannan maganganun na tabbatar da cewa babuka na bayani dalla dalla, su waɗannan su ne ake nufi cewa ba muslim ne yayi ba. Amma kitabul imani, kitabuz zakati, kitabu kaza, to wannan ya tabbata muslim ne yayi. Yace Asfahani da Ibn al-Qaisarani su ne suka tabbatar da wannan magana. Ƙarshe sai yace wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki shi yafi sani. Kunga duk maganganun babu wanda ya yi shi a ciki. To yanzu ne zai tashi. Duk sanda kake karanta littattafan wannan malamin, in ka ji yayi wannan kalmar da zamu karanta yanzu, to wannan magana shi ne ya yi ta. Ya ce qala al-jami' mai tattaro littafin afallahu ta'ala anhu, Allah ya yafe mishi shi kuma ya ce. Yana da tawali'u cewa yake mai tattarawa, ma'ana shi mu'allifi ne, tattaro nan ya tattaro nan ya tattaro nan, shi ma ya ɗibo na malamai ne. يتي لقد أساء في هذا الصنيع بعض من نسخ الكتاب. حقيقة وسد سكا كوفي وانا اللتافي نصحيه مسلم. حقيقة سمونا ناقما دا وانا ايكي نقول لبابي. كاقبا ديكنس يتي سمونا نابا تي واي وسو سمونا نا منهم ومنهم دا جتكي أكوي الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي. أكوي الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي
shi a wannan zamani shine ya fara wa sahihu muslim aiki wajen yi mishi fihirasa da fitan mai da lambobi da kuma diban babukan daga gefe ya mai da su ciki kun ga littafin shi gashi asali ana buga shi a mujalladi 5 ne amma daga baya aka dawo ana buga shi a mujalladi 2 wannan malamin malam fa'ad abdul baqi Allah ya gafarta mishi asalin ga yadda ya samu yadda su kansu suna wawi suka bar littafin muslim shine babu wujubi qada'i as-sawmi 'ala al-ha'id duna as-salah babu tasatturul mughtasil bi thawbin wa nahwihi haka a gefe babu kan ya same su shine sai malam muhammad yake cewa to wannan malami fa'ad abdul baqi sai ya munana sai ya kwaso su daga wajen nan sai ya cusa su a ciki shi yasa wanda ba a karantar da shi wannan karatun da muke ba a yau ko da malami ne in ka ce mishi amma algafata malam waɗannan babukan fa ba muslim ne yayi su ba kuma waɗanda suka yi su ma a gefe suka sa daga baya wani ne ya dauko sa ko malami ne ka je ka gwada wani malami goban kun yi sallah asuba kai ka je ka gwada ka gani daga nan za ka gane kimar wannan abin da muka tsaya yanzu muke daddake shi abin da yasa saboda in muka zo muna karatun za ku ji wani lokacin zan rinka subud da baka in ce muslim yace to koda ka ji na faɗi haka to subud da baka ne ko kuma kawai majazi ne wato aka ce a madadin muslim domin kaga in muna karatun bukhari kai tsaye sai ka ji na ce bukhari yace babul abwabi wal ghalaq lil masajidi lil ka'bati wal masajidi kulliha sai kaji kai tsaye na ce bukhari yace don bukhari ne ya kulla babin to kaga sabo da irin haka ta yi uka ji na ce muslim yace babul qadr al mustahab min al ma'i fi ghusl al janaba wa ghusl al rajuli wal mar'a fi ina'in wahidin fi halatin wahida wa ghusl ahadihima bi fadl al akhar kai da jin dan danan wannan babin ka san kullawa ce ta mutaakhirina ba irin magana ce ta kudama ubama domin su mutaakhirina galibi babukan su takaitattu ne kudama uku sai yayi kokarin bayyana duk manufar shi a cikin babin shi yasa zaka ga littafin ibnu huzaima sai kaga wani lokacin sunan babi kawai ya kai sadara biyar babin kaza kaza kai ta karatu a ciki ina fata an gane saboda haka ina son ku gane kimar wannan matsalar da muka tsaya muna tattaunawa akan ta tana da matukar kima kwarai da gaske saboda haka koda ka ji na saki jiki ina cewa muslim yace babu kaza to sai ka dauka kawai majazi ne ma'ana aka ce a bakin muslim aka ce a madadin muslim ina fatan mun gane Allah madaukakin sarki ya taimaka to shine shi malam yake cewa gaskiya fa'ad abdul baqi bai kyauta da ya dibi babukan nan daga gefe ya saka su a ciki ba haythu adkhala at-tarajim fi sulbil kitab a inda ya dibi babukan ya zuba su a cikin littafin fa awhama al-qari'a sai ya ruda mai karatu annahu min sani'il musannif cewa aikin mai littafin ne sai ya ce fa bi isa ma sana'a turda abin da wannan malami ya aikata ba fa cewa yake turda malamin baka kiyaye dan idan limamin juma'a yayi ashar ba za a ce sadaqallahu alazim ba saboda limamin juma'a ne dole a ce tur da ashar din malam amma dai ba a ce tur da malam ba saboda haka tur da abin da ya aikata domin ya kawo rudani da hayaniya kamar yadda nace goban kun yi sallah asuba ka dan gwada limamin ka musamman limamin naku in mai dan karambanin cewa ya san hadisi ne ka ce mishi amma malam ni fa naji wata magana cewa babukan nan na sahihu muslim an ce ba imam muslim ne yayi su ba an ce wasu malamai ne daga baya da masu sharhi su ma din da suka yi sai suka sa a gefe amma kuma gashi yanzu duk muna gani a tsakiya algafata malaya abin yake na fata an gane Allah madaukakin sarki yake yayi sai malam yake cewa falyutanabbah li hadha alkhata don Allah a fadaka ga wannan kuskuren duk wanda ke karatun sahihu muslim ya san cewa babukan nan ba muslim yayi su ba waɗanda suka yi su a gefe suka sa fa'ad abdul baqi ne ya kawo su ciki wallahu ta'ala alhadi ila sawa'is sabil
yace Allah shine mai shiryawa zuwa daga hanyar da take daidai. Wa kana al-Hafiz Suyuti rahimahullahu ta'ala yara an yutraka al-kitab bila tabwib. Shi ko Suyuti gani yake ma da an bar littafin ba tare da babuka ba, kamar yadda mai littafin ya bar littafin, Suyuti shi ma haka yake ganin a bar littafin. Haythu qala, ga inda Suyuti yake cewa wa kana sawabu tarku zalika, abin da ya dace shine a bar haka, a bar abin haka, a bar shi kamar yadda yake, kar ai babin. ولهذا نجد النسخ القديمه سيوطي يجي دان هكا مكرن قسامن صوففل لتتفاي ليس فيها ابواب البتة غبا داي ما باسو دا اينهين باب بكا انا فاتا ان غاني واتو صوففن اينهين لتتفاي نا مسلم دين صوففن كوفي كنسخه بخط ابي اسحاق الصريفيني كما اينهين نسخه كوفين دا يكي دا هنن ابو اسحاق الصريفيني كذلك لا ابواب فيها اصلا يتي غبا داي ما ا cikin wannan nuskar kap din ta babu babi a ciki ko daya to Suyuti yace ya so a ce an bar wannan littafin haka wannan magana malam Muhammad Ali Adam yace a duba a mujalladi na farko shafi na 385 anan ya dauko ta a cikin wancan littafi na mashhur wanda muka yi ta karantawa din nan jama'a kun fahimci wannan da kyau waɗannan su ne ainihin wato bayanan da za mu ɗan tattauna kaɗan waɗanda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba mu ƙarasa su a gobe insha Allahu ta'ala da ikon Allah. A gobe za a fara karatun ainihin littafin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka abinda muka karanta daidai, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci waɗannan abubuwa da za mu ainihin fara karanta su, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadigan mu. Saboda haka masaloli da suka rage din nan insha Allahu ta'ala gobe da zamu karkare su. Don haka abbe bayan ka zo da wannan photo start din kuma sai kai kokari sai ka ainihin zo da asalin sahihu muslim dinka insha Allahu ta'ala. Ta rayuwar mutum, mutum tana ƙara guda hudu ko biyar ta addini duk inda mutum duka har ma akwai abin da yake lunkusawa, to wannan shine addinin shi.